Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar yaro kashi na 10. Ubanki Salma, mijin naki ke cewa haka? Allah ya tsare, wallahi Musab ba zai taɓa zama mijina ba, sai dai na gawata. Bata kai ga rufe bakinta ba Walida ta shigo da mugun gudu, tana dariya. Matsawa na gudun kar ta faɗa kaina tare da jan tsaki. Ita ma kan bata bi ta kaina ba saboda farin cikin da take yi. Albishirinki, ta faɗa tana kallon Sa'adiya da alamu da ita take. Gora fari ƙalƙal, ni ma na kusa aure tare da ku za mu bar gidan Galadima. Har cikin raina na ji mata daɗi, amma ganin yadda ta yi banza da ni yasa ni ma na yi banza da ita. Kai na ji daɗi sosai da sosai. Waye a cikinsu? Girgiza kai ta yi. Sannan ta ce, ina dawowa daga Islamiyya aka ce Umma na kira na. Ina zuwa ta ce na je na yi wanka, na shirya na zo. Ai kuwa na je na shirya na dawo. Ta ce min baƙo zan yi. Idan mun fahimci juna shi kenan, kin san waye baƙon? Ba Sadiya kaɗai ba, ni ma da ba ni ake gaya wa labarin ba, na matsu na ji waye. Waye ne? Ke matsalar ki wutsar zance. Yaya Abdul abokin yaya Mus'ab. Tsaki na ja a fili, duk uwar ɗarin. Ni na tsani Mus'ab, na tsani abokinsa. Kai alhamdulillah, amma na ji daɗi sosai. Ai yaya Abdul mutumin kirki ne sosai. Sadiya ta faɗa don son kawar da tsakin da na yi. Na gode sosai da sosai. Dama ai na san ke za ki yi farin ciki, don ke baki da zuciyar baƙin ciki. Gaskiya maganar Walida ta shige ni. Tana nufin ni baƙin ciki nake mata? Mai zan yi wa baƙin ciki a gayyar Mus'ab? Idan ma na ƙyale ta, ai ta ci banza wallahi. Mikewa na yi tare da cewa inda take. Na tsaya ƙiƙam a kanta, ban ma san ta inda zan fara ba, ji nake kamar na rufe ta da duka. Sadiya ta taso zuwa inda muke, tare da faɗin, a'a fa, Salma ki koma inda kike. Ƙyale ni Sa'adiya, wallahi sai na yi wa yarinyar nan mugun duka. Banda hauka ma irin nata, menene abun baƙin ciki a Abdul? Gayyar tsiya, gayyar marasa mutunci. To ni wallahi ko yayin nata bai ishe ni kallo ba, bare kuma gayyar abokansa. Mikewa ta ita ma tare da faɗin, gayyar rashin mutunci ai bai wuce ke ba, da baki san darajar mijinki ba. Wani maƙoƙon abu ya tsaya min a raina. Walida ki yi shiru, menene haka wai? Sadiya bari na faɗa mata. Ita ganin take kamar tsoronta ake ko? Idan kuna tsoronta ni ba tsoronta nake ba. Ke gani kike alfarma kike yi wa yaya Mus'ab ko me? To ki sani, idan na farko kin yi masa alfarma za ki aure sa saboda iyayenki za su haɗa ku. To daga baya shi ya yi miki. Domin duk macen da ta sa ƙafa ta bar gidan iyayenta, to darajarta ta ƙare da ta zama marar daraja, kuma duk namiji mai daraja ba zai aure ta ba. Sa'adiya bar ni na faɗa mata. Sa'adiya ganin abin ya fi ƙarfinta ne ya sa ta fita zuwa tsakar gidansu. Ta yi mamakin rashin ganin anta a kicin, sai dai bata san shigowar Walida ce ta ce mata Umma na neman ta ba a ɓangaren Hajja. Leƙawar ɗakin ta kuma yi ganin muna faɗan kamar ba mu taɓa sanin juna ba yasa ta yi waje. Cikin sa'a ta ci karo da yaya Mus'ab da kuma Abdul. Yaya Mus'ab ana faɗa Walida da Salma. Da sauri suka biyo bayan ta zuwa ciki. Yaya Mus'ab ne ya shiga raba su. Walida na ganin shi ta cika ni, musamman ganin Abdul da ta yi. Ni kuwa idanuna sun rufe. Ci gaba da dukanta na yi. Wai ba za ki bari ba ne? Ya faɗa a tsawace. Ba zan bari ba ɗin. Na faɗa na ba shi amsa ni ma da ƙarfi. Haushin ganin zan kunyata yayanta a gaban abokinsa ya sa Walida ta kai min duka ita ma. Ai kuwa na yi tsallen albarka na ƙara shaƙe ta. Nan fa faɗa ya dawo sabo. Duk da Mus'ab yana tsakiya, amma hakan bai hana ni kai wa Walida naushi ba. Sai a lokacin Abdul ya yi magana. Wai ke Salma menene haka? Me yasa ba kya jin magana? Duk wata fusata ta jawo ta na yi. Na ɗago a fusace na kalle shi. Kaga malam ban shiga sabgarka ba, don haka kar ka yi shishigin shiga tawa. Aikin banza kawai. Wai Salma menene haka? Sa'adiya ta faɗa ganin lamarin nawa ba mai ƙarewa ba ne. Dalla malama ki ma rufe min baki, munafukai. Ai duk bakin ku ɗaya. Ina faɗin haka na fice, na kuma ƙudircewa a raina gaba ɗaya na fita sabgar Walida da Sa'adiya har abada. A hanya na ci karo da Umma na da maman ciki har da anti su ma
su ma suka ɗauke kai da niyyar ba zan musu magana ba don ni na fita sabgar 'yan gidan Galadima gaba ɗaya. Uwarki na ce. Umma na ta faɗa tana riƙe hannuna. Kuka na fara ina faɗin ni cika ni. An ta ce wai Salma mene ke jawo a kanki ne? Me ke damun ki ne don Allah? Ni anti kawai ku kyale ni ba na son kowa. Maman ciki ce ta riƙe ni. Ta fahimci irin yanayin da nake ciki a zuciyata, irin yanayin da zaka ji baka son kowa. Kawai kaɗaici kake buƙata, cikata. Mai da ita ɓangaren Hajja kowa ya fita sabgarta. Maman ciki ta faɗa wa Umma na. Wai Salma ce ta haife mu ko mu ne muka haife ta? Sai abin da take so za mu yi? Ba wai haka bane yaya. Anti ta faɗa. To ya ne? Ku bani ita na tafi da ita. Za ta ci ubanta. Ni haka kawai sai na ji ma na fi son ɓangaren mu. Shine babu abin da ya sa babu wanda ya isa ya zo ya takura mun. Ta je can ɗin ina ga zai fi. Maman ciki ta faɗa tare da cika ni. Muka nufi ɓangaren mu ni da Umma na. Muna shiga na rufe ɗakina. Na kwanta tare da rufe idona. A can ɓangaren anti kam ina fita Mus'ab ya kalli Walida da Sa'adiya ya ce, a yanzu sai kun yi mata uzuri sai kuma kun fita sabgarta har zuwa lokacin da za ta gane abin da take ba daidai ba ne. Ni kam na fita sabgarta har abada ma. Walida ta faɗa shiru yayi bai ce komai ba. Suka fice. Kin ga da biki biye mata ba da yanzu baki zubar da mutunci a gaban wanda zaki aura ba. Kallon Sa'adiya ta yi magana wadda Walida ta yi sannan ta ce haba Sa'adiya shikenan ita sai ta yi wa mutane iskanci ba haka bane kisan dai tun ba yanzu ba akwai tsana mai girma tsakanin Salma da yayi Mus'ab to kuma a ce shine mijinta dole ta shiga damuwa fa. Shi bai tsane ta ba amma yanzu ga shi ya ajiye komai. Walida abinda zaki duba yayi Mus'ab namiji ne kuma babba ya fi Salma hankali amma ita ma wata rana za ta gane za kuma ta karbi kaddararta da ta haɗa su aure. Ai shikenan amma wallahi na fita sabgarta gaba ɗaya. Mus'ab akwai aiki babba a kanka. Lamarin yarinyar nan ba ƙaramin aiki bane. Abdul ya faɗa wa Mus'ab da ya kifa kanshi akan sitiyarin mota. Na sani Abdul ina tambayar zuciyata me yasa ta faɗa soyayyar Salma da wuri haka me yasa? Kamar ko da yaushe shi so babu ruwan shi da ya ga guri faɗawa yake. Kawai ka yarda da zuciyarka ka amshi soyayyar Salma sannan ka yi yaƙin yadda za ta so ka amma ba wai ka tsaya kana ja in ja da zuciyarka ba. Shiru Mus'ab yayi har yanzu yana tantama yadda zuciyarsa ta faɗa soyayyar Salma mai girma. Da nauyi har haka za ka sauka ne ko mu wuce gidanmu kai ni hotel yau a can zan kwana. Ina son na huta. Ina son na yi tunani na yi shawara da zuciyata. Kai malam a Najeriya kake ba wata ƙasar ba fa. Faɗin inda za ka kwana ba hotel ba. Kai ni Malali. Jan motar Abdul ya yi zuwa makeken gidan Mus'ab da ke Malali GRA. Gida ne na gaske mai girma gaske. Gida ne da ya tsaru aka kashe kuɗi. Wan Mus'ab ya yi mai gadin gidan ya fito ya buɗe. Suka shiga cikin ranka ya daɗe barka da zuwa. Buzun mai gadin ya faɗa cikin hausarsa ta 'yan koyo. Yau barka Abdul ya faɗa dan shi Mus'ab tun da suka fara tafiya bai ce komai ba har yanzu da suka ƙaraso. Juyawa Mus'ab ya yi ya kalli Abdul da ya yi magana zan wuce sai da safe ba tare za mu kwana ba. Mus'ab ya faɗa cikin sanyin murya. Ka ci kai Abdul ya faɗa yana juyawa cikin motarsa. Murmushi Mus'ab ya yi tare da cewa sai da safe ka taho min da breakfast. Sai dai na sa Salma ta yi maka. Banza Mus'ab ya yi masa kamar bai ji ba. Ya shiga cikin gida shi kuma ya ja motar ta yayi waje. Falon kaɗai abin tsaruwa da kallo ne wani irin gwal ne a jiki. Ɗaukan ido yake da ƙyalli kai ka ce da gwal aka yi shi. Wasu manyan AC ne a ɗakin su kansu design decoration ones ne. Kujerun da ke cikin ɗakin sun yi masifar karɓar ɗakin. Makekiyar tibin da ke cikin bangon kuwa ta ƙara haskaka ɗakin.
Wanka na sake yi, na shirya cikin wata baƙar doguwar riga. Na yi kyau sosai a abuna, duk da ba wai kwalliya na yi ba, amma na shafa mai da hoda har da man leɓe. Na ɗauki ƙaramin mayafin doguwar riga, na yi mishi wata kalar mayafa mai kyau wacce nake ganin na yi ta a TV. Na yi gabatar da sallar magariba sannan na fito falo. Da ido umma na ke kallo na. Tana son ta yi magana amma tana jiran ganin gudun ruwa na. Zama na yi kan kujera, na ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Na zuba wa TV ido. Na yi wa kaina alƙawarin zan ba su mamaki. Idan mu suna tunanin sun aura min Mus'ab don na shiga damuwa, to na daina damuwar. Wanka da gayu zan fara. Idan akwai mai baƙin ciki to ya mutu. Zan nuna musu na kwantar da hankalina, zan yi rayuwa kamar ban damu ba. A ɗaga bikin har zuwa mu yi kandi kafin za mu samu damar da zan bi. Amma wallahi ba zan zaman aure da Mus'ab ba. Idan suna tunanin ni babu abin da zan ce, kawai ba zan yi wanka da shirya ba. Ni da ba mutuwa aka yi min ba, ba ta kaba nake ba. Kya dai ji da shi, umma na ta faɗa. Shi kuma abba na ya yi ɓangaren shi. Bayan na ɗauki wayar umma na ina dannawa, na hakimce kamar wata baƙuwa. Walida ce ta yi sallama, ban ko kalle ta ba bare na ɗago. Ita ko kallon inda nake ba ta yi ba. Idan suna tunanin sun aura min Mus'ab ne. Idan suna tunanin sun aura min Mus'ab ne don na shiga damuwa, to na daina damuwar. Wanka da gayu zan fara. Idan akwai mai baƙin ciki to sai dai ya mutu. Zan nuna musu na kwantar da hankalina, zan yi rayuwa kamar ban damu ba. A ɗaga bikin har zuwa mu yi kandi, kafin nan zan samu hanyar da zan bi. Amma wallahi ba zan yi zaman aure da Mus'ab ba. Wannan shine alwashin da na ɗauka. Ina zaune abba na ya shigo. Kallo na yake sosai don shi a farko ma ya yi tunanin baƙuwa muka yi. Wannan kuma lafiya, ya tambayi umma na. Ni ma yanzu na ga ta fito a haka. Jira nake na ji mai za ta ce. Ni babu abin da zan ce, kawai ba zan yi wanka na shirya ba. Ni da ba mutuwa aka yi min ba, ba ta kaba nake ba. Kya ji da shi, umma na ta faɗa. Shi kuma abba na ya yi ɓangaren shi. Ina nan zaune a kan kujera bayan na ɗauki wayar umma na. Ina dannawa, na hakimce kamar wata baƙuwa. Walida ce ta yi sallama, ban ko kalle ta ba bare na ɗago. Ita ko kallo na take, tana faman mamaki. Wai yaya Mus'ab yana nan? Wani sanyi na ji a raina. Nan take na fara addu'ar Allah ya sa ya ɓata ko masu garkuwa da mutane su ɗauke shi. Umma na ce ta fito daga cikin ɗakin, tana faɗin, walida mai kike cewa? Wai yaya Mus'ab ne? Wa alaikum assalam. Har cikin raina so nake in ji an ce Mus'ab ya ɓata. Ya ɓata yadda ba za a gan shi ba. Don ko ba komai zan ji daɗi. Ba mu sa'ar zuwa yayin Mus'ab. Allah ya sa ya ɓata ko masu garkuwa da mutane su ɗauke shi. Umma na ce ta fito daga cikin ɗakinta, tana faɗin, walida mai kike cewa? Yayin Mus'ab ne bai shigo ba, gashi har tara ta gota. Inna lillahi, to ki ce ta kira wayar sa mana. Ke ban wayata na kira shi. Ban ce komai ba, na miƙa mata wayar tare da miƙewa. Ina tafiya ɗas na nufi ciki. Zuciya ta fara sal. Wayar ta tashi tana ringin, ba a ɗauka ba. Umma na ta faɗa wayar na. Mu ma mun kira shi ba ta shiga. Walida ta ba ta amsa. Hijabi umma na ta saka, ta nufi ɓangaren Hajja. Daidai lokacin na fito daga kicin riƙe da plate. Ina yar waƙa, ko kun kama mu ko ba ku kama mu ba. Dariya ne tare da faɗin, don an isa a tanka. Zama na lodi abinci na son raina. Na buɗe firij na kankami lemu, shi ma dai
na sha kamar raƙuma. Ina gama na yi gyatsa daidai lokacin umma na ta shigo tare da faɗin duba min lambar Abdul abokin Musab anan, ta faɗa tare da miƙo min wayar tata. Ai baki da ita, a'a Salma ina da ita duba. Ban san lokacin da na yi subutar bakin cewa Hajja ce fa take da ita, sai bayan na faɗa na shiga da na sani kai wannan mugun surutun nawa bai yi ba. Bai da wata rana kallo na ta yi sannan ta ce kin san Hajja na da ita amma baki faɗa ba. Kai umma ita ma babu tabbas cewa na ita ya kamata a ce tana da ita. Tashi ki je ki duba wayar ta ki gani. Tashi na yi ina murna don wallahi sai na goge ta har na kai bakin kofa ta ce jira ni. Ban so ba na tsaya muka tafi. Daidai lokacin da muka ƙarasa Walida ta kira lambar. Ta duba wayar Hajja ne ta ga lambar Abdul ɗin. Wai ya aka yi gidansa na Mali a can zai kwana. Ba dole ya ce a can zai kwana ba, gida ana haɗa masa zafi. Ni kai kawai a zo a bashi matarsu su tafi. Wani zan kallo na watsawa Hajja kai wannan tsohuwar ba ta yi ba kwata-kwata, na faɗa a raina. Ita kuwa umma na kamar jira take ta fara nata sababin. Ni ma abin da na gani Hajja kawai a bata shi ita su huce. Gaskiya Hajja ba za a yi haka ba, ai dai a yi haƙuri, ai 'yan kwanaki ne ya rage. Ni kam daga umma na har Hajja har da maman ciki ma jin su nake. Na ga wacce za su kai gidan Musab ɗin. Ban san ba ko suna da wata Salmar da ban sani ba. Anti ta kalle ni sosai sannan ta ce ita kuma ina za ta. Wa ya sanar mata ga ta nan dai ki tambaye ta. Umma na ta ba ta amsa sai a lokacin hankalin kowa ya dawo kaina. Kuma ina za ki maman ciki ta tambaye ni ina ga gidan mijinta za ta bi. Ni dai Hajja ki daina mun irin wannan, wani miji zan bi sai dai naki wanda ya mutu. Uwarki ubanki, umma na ta faɗa tare da ƙoƙarin kai min duka. Juyawa kai nayi da nufin ɓangaren mu. Anya lamarin auren nan bai sa yarinyar nan ta kwaso aljanu ba, anti ta faɗa cike da sarewa. Wa ya sani ma ko kwanan da ta yi a ɗakin shirgin na gidan Alhaji Idi mai mai. Ina maman ciki umma na kam cewa ta yi wallahi babu wasu aljanu, wai halin Salma wanne ne ba ku sani ba. Tabbata ce kawai ta yi mata yawa. Haka dai suka yi ta maganganun su ƙarshe kowa ta yi ɓangaren ta. Ni kam ina zuwa ɓangaren mu na watsa ruwa na kwanta ko addu'a ban yi ba. Na yi kwanciya ta.